Kwata-kwata irin wannan labarin ba hanyar mu bane ba, amma sai dai abin da ke faruwa ne social media ya sa dole sai mun biyo ta wannan hanya. Game da Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup da kuma bayanin da ake na update ɗin Sadiya Haruna ya fita zuwa fili. Shin meye abin da ke faruwa ne? Za mu iya bayyana cewa an fara yi wannan ne tsawon lokaci, wanda 'yan kwanakin baya rigimar nan ta kaure tsakanin Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup. Sai dai ba kowa ne ke son tsoma baki a cikin maganar ba, domin Hassan Makeup, Sadiya Haruna dukkaninsu za mu iya bayyana cewa ba mutanen kirki ba ne ba, sannan mutane ne wanda a social media kowa san halinsu. Idan ransu ya ɓaci ko suna rigima da mutum, sukan iya faɗin dukkanin abin da suke ganin cewa zai jawo hankalin mutane, ko da kuwa a ce gaskiya ce ko kuma a ce ƙazafi ne. Dukkaninsu duk wanda ke hawa social media shafin TikTok na ɓangaren Hausawa ya san mutum biyu ne da irin wannan hali, in dai ba baya ganin bidiyonsu ba, amma ya san su cewa a kalamansu akwai sharri, ƙage da kuma ƙarya a cikin kalamansu, wanda dukkanin wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma sannan wannan ba siffa ce ta mutumin kirki ba. Sai dai a yau da safen nan bayan na shiga shafin TikTok ni da kaina, na ga cewa ana ta cewa an saki update ɗin Sadiya Haruna, an saki update ɗin Sadiya Haruna, sai dai ni ban gani da idona ba, amma yanayin yadda 'yan social media ke fidda wannan bayanai suna bayyana cewa za su tura mutane, sai dai babu wanda ya isa ya kalli irin wannan abu a social media ta shafin TikTok, sai dai in tura mai za a irin ta WhatsApp ko Telegram ya kalla abin shi. Shin da gaske ne an saki update ɗin Sadiya Haruna ko kuma dai akasin haka? Wasu sun bayyana cewa update ɗin ya kasance Sadiya Haruna ta kasance 'yan lesbian ce, zargin da ake mata ya kasance gaskiya, amma mu dai ba mu da tabbaci. Kuma sannan wannan labari da ke faruwa abu ne wanda za mu iya bayyana cewa ba abu ne mai daɗi ba a ce a arewa Sadiya Haruna game da ake mata kallon mutuniyar kirki, wato kamila, kuma sannan sayyada, amma ta fito shafin TikTok ta tambayar da duk wani mutunci da ake mata gani a ido, da kuma dukkan wani abin da ke faruwa a rayuwarta. Yanzu babu wanda ke ganinta da mutunci ko kuma dai da daraja. Sannan fitar update a social media mafi akasari na mata ne yake fita, kuma sannan mafi akasari su matan da kansu suke fidda abinsu da kansu. Ba ina nufin cewa ba wai da yayi abin shi ya fitar da shi, a'a, a cikin matan wata ke sa a yi wa wata, ko kuma dai wani ya sa a yi wa wani. Za ka ga cewa dukkaninsu gaba ɗayan kan lura suna cycle ne, masu aiwatar da wannan abu da kuma fidda bidiyon nasu mafi akasari a gaskiya abin nasu, sai dai fatan shirya in za su shirya kenan.